sai nake ganin kamar na fi kowanne namiji dace a duniya. Da me fa? Kawai da na mallake ki. A'a, kar kai saurin yanke hukunci. To amma ni kin san me yake kona marai? Ya ce jus awa 3 kawai. Dan Allah dan Annabi ki kwana mun. Amma kuma ka san awa 3 samu kai. To me zai hana ki kwana ne? Ba zan yi ba ne, yanzu ina zan an samu ka tun da farko. Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ni dai ina cikin wani yanayi. Gaba ɗaya da a rikice nake baby. Kamar ya. Hello? Hello Aunty Maryam, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri. Wallahi na makara yau ne, amma na je tasha kuma duk motocin Adamawa sun tashi. Gobe insha Allah da asuba zan fito don in samu mota da wani. Ke da kin cika tsorata wannan. Ba tsoro bane da gaske ne. Ka ji bane? Wai wane ne? Wane ne? Eh? Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna cikin tashin hankali. Na rantsi da Allah matata ce ta dawo.